Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a ya ƙarshen mako hutu da mako riba makon ya shigo. So na yi wannan bidiyon ne domin ɗan yi tsokaci ga bidiyo da na ji a fan buga abokina kuma makwabcina kuma har ga Allah ne ban da matsala da shi, muna da fahimta, muka haɗu da mu yan hirarrakin mu da sauransu ta rayuwa da abubuwa makamantan haka. To amma wato ita wato kamar sako in ka isar, mutane ne kake tura sakon saboda su ji su fahimta su kuma haɗa ɗaya biyu su fahimci cewa maganar da aka isar ɗin cewa ta yi adalci kuma akwai integrity a cikinta. Akwai abin da ake kira wato integrity shine wato kamar kimar ka kenan da adalcinka da abubuwa da kake sakawa a cikin al'amuranka. To gaskiya fi sabilillahi ka san yawancin Najeriya in aka yi magana da yawan mutane kawai in suka ji magana su wato saboda maybe ko akwai wani batunci a ciki ko wani abu kawai za su ɗauka haka, amma ba za su tsaya su wato tantance da ilimi su fahimci cewa ga irin abin da yake isarwa ba. Na farko shine wato a ciki akwai abin da ake kira contradiction shine wato mutum yana magana amma ba za ka iya jan layi ka ga cewa maganar ta isar da ma'ana ko kuma ta isar da abin da ake kokarin isarwa ba saboda mutane su fahimta. Na farko yanzu in ka duba misali yanzu a zamantakewa na rayuwa bature da sauransu duk wani abubuwan ilimi ne, in ka je ka karanta za ka ga akwai da ake tafiyar da rayuwa. Na farko shine idan kana aiki da mutum kuma ka fahimci cewa abubuwan da ake yi a cikin wurin kai wato ba su yi maka ba kuma ba sa yi maka daɗi da sauransu, abin da ya cancanci mutum yawanci a duniya ko ina shine sai ka ajiye aikin. To idan ka ajiye, gobe idan ka fito ka yi magana ba wanda ya isa ya maka musu, ba wanda ya isa ya zo ya ce maka a'a abin da ka faɗa, saboda ai tun farko already ka riga ka ajiye aikin, ka nuna kuma kana da integrity kenan, ka nuna cewa idan abu baka yarda da shi ba kai zaka fito zaka yi expressing din shi. To amma a zamantakewa da kuma yadda aka san mataki na rayuwa ba za ka zauna abu har sai ya ƙare an gama an dishe sannan daga baya sai ka fito. Gaskiya usually a harka ta wato ilimi da zamantakewa da yadda ya kamata, idan haka ya kasance to yawancin abubuwan da ka faɗa ɗin ma zai wahala gaskiya mutane su yadda da shi. Na farko kenan. Na biyu, idan mutum ya duba sequence ɗin yadda lokacin da bidiyon ka ya fito da abubuwan da suka faru a 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce, mutum zai ga cewa wato kamar 'yan waƙoƙin da aka yi 'yan kwanakin nan da naka bidiyon kamar wato suna da alaƙa da juna. To idan suna da alaƙa da juna, a cikin waɗannan waƙoƙin da aka yi kaga shi wanda yake waƙar ya yi maganar cewa ko ɗiban kuɗi ko wani abu makamancin haka. To amma yanzu kaga kai a naka sai ka nuna cewa a'a ai duk wani abubuwan ma ba a yi ba, an ƙi yi saboda ma rashin bawa mutane harkoki da sauransu ne ya saka cewa kai kake rashin jin daɗin al'amarin. To wancan ya ce an ɗiba, kai kuma ka nuna cewa an ƙi, ba a yi, ba a ɗiba, ba a bayarwa, ba a kaza. Kaga an samu contradiction kenan. Wancan ya ce wannan, kai kuma da kake kusa da shi ka nuna cewa a'a ai abinda ma wancan yake faɗa a waƙar ma misali ba daidai ba ne. Sannan still a cikin maganar taka a gaba ka yi maganar cewa akwai wanda ya kira ka ya ce an bashi kwangilar biliyan 1. To wato akwai ba wa'anda ake yi wa kenan misali. To kaga duka maganar in ka haɗe ta gaba ɗaya ba za ka iya ɗaukan wanne ne ba, wanne ne kaza, wanne ne ba kaza ba. Ka gane irin abin da nake nufi? Na uku shine akwai ethics na aiki. Idan kana aiki da jama'a, kana aiki da manya, akwai ethics. Ko ma wani irin aiki ne yana da ethics. Akwai abin da dole ne, an ce ciki ba don to aka yi shi ba. So abubuwan aiki kamata ba da za a ce an zauna an yi sirri na manya da abubuwa da sauransu sannan daga baya ka fito duk kana wato faɗansu. Kaga wannan ka saba wa ethics na aiki. Ethics wato ƙa'idoji kenan waɗanda suka tattare yin mu'amalar aiki da yau da kullum. Kaga misali kenan. Na hudu kai
ka ce wai wani yaro cakwakiya dan cakwakiya da sauransu kana ta canceling din shi ka nuna kamar ma shi ba dan adam bane ko wani abu something like that. Kaga wannan ya nuna kamar wato kai baka ganin kimar dan adam kenan, saboda kowa yana da muhimmancin shi a rayuwar nan. Kuma inda a ce yadda za a yi misali a yadda da a ce ka ma nuna kimar shi a cikin maganar ka, to za a iya cewa lalle afan mutum ne da yake son jama'a, ba ruwan shi da girman kai ko dagewa ko wani abu. To misali yanzu ka ga abin da kake accusing shi kan shi malam of maybe ko dagewa ko wani abu, kai kanka yanzu a cikin maganar ka yi expressing wani abu makamancin haka. To wannan kawai shine iyakacin ne abin da nake son faɗa, wato babu consistency a cikin al'amarin, babu yadda mutum zai iya haɗawa gaba ɗaya abin ya samu wato fahimta a cikin al'amarin. So ni ban hana ku siyasar ku ba duk, amma integrity da believability, wato yardar magana da kake faɗa tana da muhimmanci matuƙa a harkar rayuwa. Kuma abin da kawai zai iya sa mutane da ka faɗi magana su yarda shine integrity ɗinka. Wato za a iya sa layi a ja layi sai a ga cewa ga ma'anar maganar da kake yi kuma ga abin da take kokarin isarwa. Contradiction yana kawo kwankwanto sosai, mutane su fara zama confused, shin wannan me ma yake faɗa ko me yake kokarin cewa. Allah ya taimaka, Allah ba da sa'a, Allah ya samu gaba da lafiya. Assalamu alaikum.